lokaci ne dan Alhaji ne Imran tare da tinkin mai gashi original just boy. Lokaci ne kowa da na shige auna dan Alhaji ne ga Imran tinkin mai gashi. Lokaci ne kowa da na shige aunawa dan Alhaji ga Imran tinkin mai gashi ne. Original just boy. Hey, sannan na bara sana ba da bara gashi yanzu Allah ya nuna ni. Kai me zaki da kai na ba abin da zai iya Allah shi ke kare ni. Hey, me yasa kake adawa da ni? Gashi duniya na yi da ni. Allah shi ne da zamani, shi ke da zamani. Lokaci ne kowa da nashi. In ji da baka kana bai yin fashi. In ya baka za ka yi da tashi. In na zo wuri an dashi. In ya rike mai ba mai alwashi. Lokaci ne ne ban da kishi. Original Just Boy ne mai gashi. Lokaci ne kowa da nashi ke auna. Dan Alhaji ne Imran tinkin mai gashi. Lokaci ne kowa da nashi ke aunawa. Dan Alhaji ne ga Imran tinkin mai gashi.